Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Insha Allah ni ummata da zan gabatar muku da sweet potato a rice juice, ko mu ce kunun zaki na shinkafa wanda ake sama dankalin Hausa. Abubuwan da muke bukata su ne kamar haka: dankalin Hausa, shinkafa fara wanda aka jika, spices, madara, sai kuma niƙaƙƙen dabino kamar yadda kuke gani. Gaya mun gyara dankalin mu, mun wanke shi. Nan kuma gashi na juya shinkafa, sannan kuma na zuba wannan dankali wanda na fera na wanke. Wannan kuma niƙaƙƙen dabino ne na zuba. Za ki iya amfani da dabino wanda kike da shi, ki gyara shi ki zuba. Ga kuma spices, ga sunan na rubuta su duk abubuwan da na yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan tun anan kun ga yana da kauri sosai, masha Allah. Bayan na markaɗa shi gashi nan ina tace shi da a hankali kamar yadda kuke gani. Za ki iya amfani da spices wanda kike so. Ni dai na yi amfani da su albabnut da sauransu, da kuma su cardamom da cinnamon da sauransu. Masha Allah, kun ga yadda ya yi kauri. Kuma za ki iya sa flavor wanda ya maki. Ga kuma madarar gari na sanya. Za ki iya sa fresh milk tun a can wurin markaɗe ki markaɗa da shi. Masha Allah, kun ga yadda kunun zaƙinmu ya ba da kalo. Gashi wannan yana da matuƙar amfani ga jikinmu, ko kuma in ce emergency ga mata. Don duk wanda ta ɗauki wannan kunun zaƙin to gaskiya ta huta wasu shaye-shaye. Masha Allah, kun ga yadda kunun zaƙinmu ya ƙayatar. Kada ku bari a baku labari. Da fatan wannan kunun zaƙi ya ƙayatar da ku. Allah ya amintar da hannayenmu. Da fatan za ku je ku yi like, ku yi subscribe. Ma'assalam.